Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Farin Wata Blog TV. Domin samun shirye-shiryenmu yau da kullum, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A yanzu za ku ji cewa gwamnan jihar Katsina wato Umar Radda ya fara umarnin cewa za a fara tantance ma'aikatan S-Power graduate ranar Laraba domin yi musu jarabawar mayar da su malaman dindindin a jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da cewa za ta fara tantance ma'aikatan S-Power graduate a ranar Laraba 12 ga watan Julai da kuma ranar Alhamis 13 ga watan na Julai 2023 a ofisoshin Hukumar Bayar da Ilimi Mai Inganci da ke shiyoyin ilimi na jihar Katsina. Kamar yadda Katsina Daily News ta ga wasiƙar sanarwar da shugaban ƙungiyar S-Power Graduate na jihar Katsina Aqilu Aliyu ya ɗora a shafinsa na Facebook, ta bayyana cewa ana buƙatar waɗanda za a tantance ɗin su je da jerin waɗannan abubuwan kamar haka: original da kuma kwafi na takardar shaidar ɗaukar aikin S-Power appointment letter, original da kuma kwafi na takardun karatunka hoto ƙwaya ɗaya, lambar BVN, sai kuma lambar waya. Bayan kammala tantancewa ne ake sa ran 'yan kwamitin da gwamna Dikko Radda ya kafa da za su gudanar da jarabawa tare da mayar da ma'aikatan S-Power aikin dindindin ga waɗanda suka yi nasara a jarabawar. Ake sa ran za su fitar da rana da lokacin da za a yi jarabawar. A nan kuma za ku ji cewa yadda masu kuɗi ke taimakawa 'yan bijilanti da makamai don kare rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar Katsina. Tura ta fara kaiwa bango game da matsalar rashin tsaro a jihar Katsina, domin kuwa wasu daga cikin al'ummar jihar sun fara nemar wa kansu mafita game da wannan ƙalubale, wani abu da ya yi daidai da umarnin tsohuwar gwamnatin jihar da ta nemi mutane su ɗauki makamai su kare kansu a baya. Idan da sabo za a iya cewa jihar Katsina ta saba da matsalolin tsaro da yawa kama daga barayin daji da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da sauransu. Yankin Bakore da tamkar sauran yankunan jihar ne da wani lokaci daren su ke zama daidai da rana, ma'ana hare-haren da ake kaiwa cikin dare ke sa mutane su zauna ido biyu kamar tsakiyar rana. Sai dai wani bawan Allah da ake kira Muhammad Bello Bakori da ke da kwalli a idonsa ya ɗauki dabarar taimakawa 'yan bijilanti da makamai domin su kare yankinsu. Cikin hirarsa da BBC ya bayyana yadda suke zaɓo matasan daga cikin al'umma da irin yadda ake karɓar bayanansu da kuma horon da ake basu. Wannan yaƙi ne na kare kai da iyaye da dukiyoyinmu, ba yaƙi ne na son zuciya ba. Bakorin nan a nan iyayenmu suke, kabarin da aka binne su nan yake. Dole mu tashi mu kare martabar waɗannan abubuwa masu daraja, in ji Bello Bakori. Bello ya ce karkararsa ce ta kama da wuta, shi yasa ya sadaukar da kansa domin ceto ta. Yadda muke ɗaukar matasan 'yan sa kai, duk matashin da yake son ya yi aikin sa kai wato vigilante sai an samu bayanai daga mai garin da yake, ma'ana sai sun biyo ta hannun masu garinsu domin tabbatar da ingancinsu, in ji Malam Bello. Jami'an tsaro da masu garuruwansu ne ke tantance su. Kullum ina yi musu nasiha kada su yi amfani da wannan dama su yi abin da ba daidai ba. Mu yi komai don Allah. Yaƙi muke da zalunci, kada a samu azzalumi a cikinmu. Idan akwai azzalumi Allah ya bayyana shi ya tona masa asiri, in ji Bello Bakori. Bita da maganganun
samar da ƙwarin gwiwa na daga cikin abubuwan da suke yi wa matasan a kowane lokaci. A cewar Muhammad Bello, duk wanda ya samu kansa cikin irin wannan aikin yana buƙatar a riƙa sabunta masa tunani. Kayan aikin da muke da su na zamani ne, duk da cewa ba wani taimako da suke samu a gwamnatance ko da kuwa a matakin ƙaramar hukuma, amma aikin waɗannan 'yan sa-kai yana tafiya yadda ya kamata. Bello Bakori ya ce shi ya saiwa waɗannan matasa wayar salula mai tsarin da ake kira da Uba irin ta jami'an tsaro domin sauƙin sadarwa. Ya samar musu da bindigu masu filogi kamar 70 da kuma filogi guda 1000. Haka kuma ya samar musu da harsashe irin wanda mafarauta suke amfani da su. Kwalliya na biyan kuɗin sabulu, domin kuwa ko a kwanakin baya da aka sace wasu shanu kimanin 60 da suka shiga dajin, sai da suka ceto su, ciki har da mutumin da aka yi garkuwa da shi, in ji shi Malam Bello. Malam Bello ya ce gudun wani abu ya faru da ba a san wa ya aikata ba. Kowace bindiga akwai lambarta, kazalika da yawan harsashin da aka baiwa kowa. Muna amfani da na'urar CCTV da ke nuna ɗaukar dare, ba kawai da rana take aiki ba, har dare tana nuna duk wani abu da ke kewayen inda muke sanya ta. Yankin arewa maso yamma dai na fama da matsalolin tsaro, duk da dai cewa hukumomin yankin na cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu. Al'ummar yankin ba su yanke ƙauna ba, ganin cewa an samu sauyin gwamnati duka jihohin da ke yankin, wanda kyakkyawan fatan samun sauyi ya mamaye burikansu. Za ku ji cewa rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa sun kame ɓarayi guda 4 daga Fatima Hassan Abdullahi Adamawa. An ƙwato bindigu AK-47 2, shanu 73, tumaki 346, mujallu 2, makuɗin alburusai guda 13. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Adamawa da ke aiki da hedikwatar 'yan sanda reshen Gombe tare da haɗin gwiwar Crack Squad da 'yan farauta a lokacin da suke sintiri mai zurfi ƙauyen Amtasa da ke ƙaramar hukumar Hong don tabbatar da tsaro da tsaron rayuka da dukiyoyi. Waɗanda ake zarge: Ɗahiru Bashir ɗan shekara 22 mazaunin ƙauyen Kazzure, ƙaramar hukumar Song; Tukur Salisu ɗan shekara 19 mazaunin ƙauyen Filindi, ƙaramar hukumar Song; Muhammad Bello mai shekaru 21 mazaunin ƙauyen Sigire, ƙaramar hukumar Song; Babangida Ibrahim mai shekaru 18 mazaunin Sigire, ƙaramar hukumar Song. An kama shi ne lokacin da suke kan hanyar su ta kai satar shanu ga masu karɓar su. Waɗanda ake zargi a lokacin da ake yi musu tambayoyi sun amsa laifin satar shanu da sace-sacen mutane, musamman daga ƙauyukan Zumo, Mai Gero a ƙaramar hukumar Song, wani ɓangare na ƙananan hukumomin Gombe, Maiha da Jamhuriyar Kamaru. Wani abin sha'awa: bindigu AK-47 guda 2, shanu 73, tumaki 346, shanu da mujallu 2 ɗauke da harsashai. Kwamishinan 'yan sanda CP Afolabi Babatola, wanda ya yi magana mai tsauri kan laifukan kan iyaka, sai dai ya umarci Kwamanda Crack Squad SP Dibal Hussein Tijjani da jami'an 'yan sanda Divisional DPO da kewayen Border Access da su duba irin waɗannan miyagun ayyuka a yankunansu tare da kama su. CP ya kuma bayar da umarnin a binciki lamarin cikin hikima tare da yin kira ga jama'a, musamman na yankin Boda, da su kai rahoton mutanen da suka yi zargin ga 'yan sandan. A nan kuma za ku ji cewa an dakatar da wani hakimi a Zaria saboda yunƙurinsa na daƙile fasadi. Daga Safiyanu Sunusi. Bisa abin da ya faru, Gwan Magajiya Zaria,
wanda masarautar Marafan Yamma Zazzau ya tsawatar ma matashin nan Sabo Yahaya bisa zarginsa da lalata wani yaro, wanda hakan ya kawo cece-kuce musamman tsakaninsa da mutanen unguwar Magajiya, baya ga irin gudunmawar da yake bayarwa musamman na jagorantar 'yan sintiri da biyan su albashi da duk wata gudunmawar irin su biki da rashin lafiya da sauransu domin sauƙaƙa zumunci tsakaninsu, wanda a dalilin haka ta sa aka dakatar da hakimin bisa zarginsa da ɗaukar doka a hannu. Bisa bincike da manema labarai suka yi ya nuna cewa mafi yawan waɗanda al'amura suna faruwa ne sakamakon rashin fahimta da ke tsakanin basaraken Marafan Yamma ta Zazzau da wasu ƙalilan masu faɗa a ji a unguwan, shi yasa suke tunzura wasu fusatattun matasa suna hayaniya a fili da kuma kafar sada zumunta ta zamani suna ɓata wa basaraken suna. A jiya Lahadi 9 ga watan Yuli shekara ta 2023, jami'an tsaron a cikin farin kaya suka shigo cikin unguwan ta Magajiya suka yi ramda wanda ake zargi wato Sabo Yahaya bisa dalilin da ya sa mahaifin yaron Aliyu ɗan Asabe da ake zargin an lalata ya kai ƙararsa ofishin hukuma domin a bi masa haƙƙinsa. Shi ya sa kama Aliyu saboda ake zargi bashi alaƙa da Marafan Yamma Zazzau. Shi uban yaro ne ya sa aka kama sa domin a binciki wanda ake zargi. Majiyar ya tabbatar mana cewa sai ga wanda ake zargi da cewa an yi masa ɗan karen duka jiya yana cikin unguwa yana yawo lafiyarsa lau, jami'an tsaro suka kama sa domin zurfafa bincike da kuma tabbatar da adalci. A nan kuma za ku ji cewa wato ɗan Daudin nan mai suna Bobrisky za a yi masa dashen mahaifa a Ingila. Labarin da ke shigo mana yanzu ya tabbatar mana an samu nasarar yi wa rikakken ɗan Daudu ɗin nan da ke zaune a jihar Legas wato Bobrisky tiyata a mazaunansa da kuma al'aurarsa yanzu haka a ƙasar Ingila. Rahoton ya tabbatar da cewa yanzu Bobrisky bai da maraina, sannan an ɗebe su gaba ɗaya, sannan an ƙara masa girman mazaunansa, an kuma yi masa dashen nono a ƙirjinsa. Abinda ya rage kawai shine za a yi masa dashen mahaifa ta yadda zai iya samun ciki har ya kai ga haihuwa. Jaridar Alfajir Hausa ta tattaro cewa Bobrisky ya kashe maƙudan miliyoyin kuɗaɗe domin ganin an sauya masa duk wasu halittun jikinsa na sauyawa daga jinsin maza zuwa ta mata, inda ya ƙara bayyana cewa a shirye yake ya ci gaba da batar da maƙudan miliyoyin kuɗaɗe sama da waɗanda ya kashe a baya don ganin tabbatar an dasa masa mahaifa har ya kai ga haihuwa. Shin ko menene ra'ayoyinku kan wannan aikin na ƙarshe da za a yi wa Bobrisky ɗin? Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.